Wallahi ba mata dama gaskiya da Allah bai sa Mace ya saka kwallon nan ba a raga. Kan da Allah da rana burci. Ba mata ya ina magana za ka yi banza ka kyale ni. To Mustapha bashin da abinka ka zo ka dame da wani labarin kwallo ni ina ruwana da wani labarin kwallo bare labarin wani Messi in kana so ka ga farin ciki na ni ka ga nishadi na to ka kai ma labarin mata da labarin mata ne kai da yanzu na zama liman wajen bada labarin na zama gaba yan mata ji magana ke kwaila kina ji ana magana ba mata kai baka san wannan rai ba ta da mutunci ba kai dai Allah ya sauke ya raba ka da sharrin mace ka san mace kai gare ta sharrin me ni fa duk abin da za a danganta shi da mace Mustapha nawa ne kuma bashin ga abinka mace sharri gare ta bari in nuna maka ni mace a tafin hannuna take ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai yan mata ji mana bawon ku ne yake miki magana ki kula ni ki ji daɗin rayuwa ki man wulakanci duniya ta maki tutsun jaki bawon mata biyar Allah dole sai kin kula ni ba saboda nan ta hanya ta ne kika biyo kaga malam ga hanyar kanan kama hanyar ka ai ban da wata hanya wata wuce wannan ai ke din ma a hanya ta kika biyo shi sama na kula ki ina zaki je yau zaka tabbatar da kaidin mata yau zaka san suwaye mata Hajiya saka ni mana in sake ka ki sake ni ba haka nake nufi ba lahiya nake faruwa ne tambaye shi me ya faru na zo zan wuce shine kawai ta riko mariga haka nan kawai sai ta rike ma riga bawon mata to ba ga ta ba yau an fi sati yana bibiya ta da magana iskanci ban biye mashi ba shine ya biyo ni yanzu ya satan man kuɗi kai abin da ka koma kenan wallahi tallahi ƙarya take sharri ne za ta yi mani wallahi ƙarya take ba shi kaga an babu kuɗi yanzu jira ni na ɗaukan maki kuɗi Hajiya sakashi za a sakashi zan caje ka idan naga kuɗin ta dole ka ba a to zan caje ka idan naga kuɗin ta dole ka ba ta kuɗin a'a menene na menene wannan kuɗin ba nawa bane tsaya wannan Alhaji Shehu ya bani zan je in kai mu sako ne da Allah ka bari jira mana ga kuɗi to da Allah Alhaji Shehu ya bani wannan kuɗin sako ne zan kai bai da mu kuɗi Alhaji Shehu yan 2000 yake bada a shi kuɗin ki je ki Allah ya shirya ka Allah ya shirya ka Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy sannan ka danna ƙararrawa. Za ku kasance tare da mu Bawan Mata Comedy.